shine abinda sunnar Allah ta gudana, yadda mutane kowa yakan nemi irin mai kama da shi a ɗabi'a, kaga cewa sun kulla abauta sun zama tare suke da koyaushe, wanda duk ɗabi'a su ta zo daidai al'arwahu junudun mujannada ma ta'arafa talaf wa ma tanakara min talaf. To haka Allah subhanahu wataala ya sanya zamantakewar aure tana ɗorewa ne idan halayya suka yi kama da juna. Kaga cewa miji da mata in halayyarsa sun yi kama da juna sai ga cewa aurensu ya ɗore. Amma da sabar aka samu bambanci, shi wannan halinsa daban na wannan daban, to ba za a je ko ina ba. Amma in dai halinsu iri ɗaya ne, to ko za su dambace gobe za ka ji kuma suna ta ƙyaƙyata dariya sun kuma koma sun haɗe. Ko kullum za su dambace a shiga a raba su, to kuma za ka je ka same su rayuwarsu ta ci gaba. Amma wanda halinsu bai zama ɗaya ba, ɗaya mutumin kirki ɗaya mutumin banza, to za ka samu cewa wannan aure ba zai je ko ina ba.